分级高经济的，而高分经济的真的人，他来突然说都几万个进步干部，那是那啥目的？wasu kuma hakan nan zaka dan wasu sun ka zo wajen mu ku faya musu abubuwan wanda ba san kan yene abubuwan muke ne kuma bayan haka yawanci kaya yanayin abin yana da akwai competition akai kuma ya zamto ba ko ina ba ne ya zama ake yi wani irin gyaran wasu gyaran dole akwai specialization akai saboda wasu ayyukan